Tabbas wannan al'amari na yi farin ciki na ji daɗin sa kan wannan abin saboda kowa ya sani mun sani mutanen da ke wannan yanki gaba ɗaya cewa mai girma Nura da Honorable Nura Khalil da shi da uwar gidan shi Hajji ya kuma da wani akan abubuwan da suke na alheri ya riga ya karata cewa duniya a lallai tabbas mun sani cewa kuma wannan mutanen abun ayaba ne saboda jajirce su akan magagalan al'umma da suka tsaya suka jajirce a kai tabbas irin taimakon da mutanen nan suke yi suna yin marayu da gajeyu wannan ne zai hana tunda mutanen mu ne masu suna taimakawa suna taimakawa ɗan gudun hijira a wannan lokacin da sun zo an taimaka musu gaba ɗaya sako ya kai to kaga su gaba ki ɗaya wannan ba wani abu ne shi ne suke son barka ta gaskiya wai me zai hana a samu ko a yi shi a wani ko kuma a samu ɗan sako da zai bada Honorable Nura Khalil na ya hito takar wannan bayanin wannan dama shine ai amfani saboda dawa a cancan to ai abin da nake gani a nan na ai dama ya kamata cancan ne saboda mudi hidu biyu da dutse saboda dalilin hikima a nan gurin shine mutum ɗaya ba zai iya wannan aikin ba to amma yanzu da Allah ya sa an kawo shawara to sai mu bi a haka saboda ai wannan su ne abun mara gaskiya ne ko yi kamata a yi to ko zana mu da magana to za mu da dinan mu da kuma da kuma ba da masarautar ko ai ke kuma za a ga kuma ne ke ganin ka ba alhamdulillah to yanzu ina ganin ya kamata a ce mu sanar da shi Honorable Samuel Lawan Nagoro wanda yana daya daga cikin nan gidan domin ya san halin da ake ciki ga mu a zauren tattaunawa saboda haka da tsari sai ya kamata a tabo shi a waya duniya gida da yake yanzu daga ɗakin shi sai a harba abin da duniya ma za ta kowa ya sani ba a lamarin rayuwa ko ci ina kake kana iya Assalamu alaikum. An same shi kenan. Ya na same shi. Ina fata ina magana ne da Honorable Samuel Lawal Maigoro. To alhamdulillah. Kamar dai da ka sani dai ga mu a zauren tattaunawa mun haɗu kuma mun tattauna abubuwa mai wata gaskiya. Eh akan gidan dakta ne. Injiniya Nura Khalil ba. Warai kuwa. To Allah kai kokari ka tsare so saboda kar mu yi zaman banza a ce ba a nada abun nan ba a cikin abun da na kamera saboda a tura ma duniya ta gani ko. Su ji kuma fatan masu wajen jikon da suke kwarai kuwa sai shi ke na sai ta ƙari sosai na gode sosai yana sosai yana sosai ya ce mu da nan zuwa Allah ya kawo shi lafiya yanzu idan ya zo zan za a sashi a hakurin da kuɗi da kuɗi ko jikon da kuɗi muna fatan injiniya Nura Khalil ya fito ya zo ta kada zan bada ƙarfatan ma za mu yi ba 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 tuncin ne na yake haka magana kuma campaign alhamdulillah masha Allah ai da kudin mu da ƙarfin mu ne ya riga ya gama tsare kai kudin mutum wanda yake a jarar da ba
jama'a wajen jihar Kaduna jama'a baya da goyon mara yi wannan ba wani zaki da ake miji ko inuwa baki ya muku ba ake mai kai ba wuce jiya da wai gidi da mutum kuma ka ga ka san dan ko goya ake goya ai gudu yaji da mara yi wai duk shi ka gani ba shi ka san ba haushe kan dubu abu ne yene yadda na ga sace take sai ba ta suna ba gaskiya da ya da ka da idan ba ci ra da kunnan ba ci ra da ka duba suka ga haka yake kawai da ka duba yake ga haka ai maka da cikin cikin ka gani ko ya hakuri mallam to alhamdulillah yanzu yana karu kowa eh na ce mun yana to Allah ya to sai ka sai ka